Ashe zina ce ta yi sanadiyan faɗan shahararren jarumin nan wato Adam A Zango da shi da Ummi Rahab. Domin jin cikakken wannan rahoto ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka wato tashar Hausa Blogs TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha ta mu mai albarka wato tashar Hausa Blogs News TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. A yau dai a cikin wannan bidiyo namu muna ɗauke da wani sabon rahoto ne wanda aka fitar a yau dangane da abin da ya faru tsakanin shahararren jarumin nan da ya suna a duniya wato Adam A Zango da shi da Ummi Rahab. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar dai yadda kuka sani, shahararren jarumin nan wato Adam A Zango shine ya kawo Ummi Rahab a masana'antar fina-finai ta Kannywood, inda ya ɗauko ta tun tana 'yar kimanin shekara 7. A yanzu kamar yadda aka sani, Ummi Rahab ta daina fitowa cikin jerin fina-finan Hausa tun lokacin da ta yi fin ɗin nan da shine fin ɗin da aka fara ganin ta a cikin fin a Kannywood wato Takwara Ummi. Tun daga lokacin da ta yi wannan fin ɗin bata sake fitowa a cikin wani fin ba, sai da ta shafe. Mutane da dama sun daɗe suna yada raɗe-raɗe a kan abubuwan da suka shiga tsakanin wato Ummi Rahab tare da Adam A Zango, inda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. A yau dai ne wannan jarumin da ya suna a duniya wato Adam A Zango ya fito fili ya bayyana abin da ya shiga tsakaninsa tare da Ummi Rahab. Jarumin da wato Adam A Zango ya fito yau fili ya faɗi dalilin da ya sa suka yi faɗa tare da shi da jaruman nan wato Ummi Rahab, inda ya bayyana cewa jarumar wato Ummi Rahab ta fito ne kamar yadda aka ga tana tashi a halin yanzu. Mutane da yawa sun san cewa duk jarumar da ke tashi a cikin masana'antar fina-finan ta Kannywood takan yi fice a idon jama'a, inda manyan ƙasashen nan wato a cikin nan wa Najeriya, irin 'yan siyasa, manyan masana'antu suke neman ire-irensu. Wannan dalilin ne yasa wani profesa a wata jami'a da ba za mu bayyana sunanta ba ya zo har masana'antar fina-finan ta Kannywood ya ɗauki wannan jaruma wato Ummi Rahab, inda ya je ya yi lalata da ita. Adam A Zango ya bayyana cewa bai so ya faɗi wannan dalili ba, amma mutane da dama ciki har da 'yan uwan wannan jaruma wato Ummi Rahab suna ganin cewa bai mata adalci ba, kuma ya ci amanarta. Daga ƙarshe har suke zarginsa da cewa ya neme ta ne su yi lalata, ita ko ta bijire masa. Wannan dalilin ne yasa ya yi wannan abun. Shine Adam A Zango ya fito fili yau ya bayyana dalilin da yasa faɗansa ya zuru tsakaninsa da shi da wato jaruma Ummi Rahab. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da wannan tasha tamu. Idan dai haka ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma kai mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode.